kale musamman ga mu mata, iyaye mata akan ƴaƴa. Na farko mu sani cewa ƴaƴan da Allah ya bamu ƴaƴa ne Allah ya bamu su muka haife su, amma kuma mu sani ba halittar su muka yi ba. Kuma su ba suna da tasu right ko kuma wata dama da kuma wani yanci da Allah subhanahu wataala ya halicce su da shi saboda bayin sa ne su. Ajiya da amana Allah ya bamu. Saboda haka akwai yadda zaka yi wa yaro tarbiyya ta wajen tsoratarwa, akwai hanyar da zaka bi da yaro yadda zai tsorace ka ko kuma zai tsoron ka, zai kiyaye damuwar ka, zai kiyaye bata maka rai. At the same time ka sa wa yaro tabbaci, yaro ya tabbatar a cikin zuciyarsa lalle babata tana tsananin sona, tana sona fiye da komai. Amma when it comes to discipline, idan magana tarbiyyantarwa ne, to na san bata daga kafa a nan wajen, wannan ba laifi bane. Amma lalle yaro ya san cewa rayuwar shi da al'amuransa lalle yana da muhimmanci a wajen iyayensa. Wannan al'amarin gaskiya ya fi shafar iyaye mata. Dan yawanci akan irin wannan abin gaskiya iyaye mata mu aka samu da haka za ka ga cewa idan uwa dama duk da cewa tarbiyya a hannun uwa aka bari, haka ne, saboda aka bata a hannun uban gaskiya ba bai tafiye yawan yin inganci ba, ban ce duka ba, every general akwai exceptions, but amma majority the general rule is custody and discipline yana hannun iyaye mata. Shi yasa idan aka samu uwa mai tarbiyya, uwa mai inganci, to hakika za a samu ƴaƴa ingantattu kuma za a samu ƴaƴa masu tarbiyya. Amma tarbiyya ya kasance ana amfani da wani rule da ake cewa wanda bature ke cewa stick and carrot method. To wannan yawa nan yau daɗi in kuma yi ba daidai ba shi ma a tsawata masa, tsawatarwa kowa da yadda yake yin tarbiyyarsa. Amma kada ka kuskura ka bar wa ɗanka tunanin cewa wani abun ya fi shi muhimmanci. A'a, ko menene shi ka tabbatar cewa a'a, lafiyarsa, mutuncinsa, rayuwarsa to ita ce almuhim, ita ce gaba da komai. Kai a wajenka dole ka cusa yaro wannan no mata wanda zai ji kai, amma kuma mamana tana so na, mamana ta fi ƙaunata akan kaza. Shi yasa duk abin da yaro ya to kafin ya je ya gaya kowa ya tabbatar wajen mamarsa zai je ya faɗa, saboda ya san in har anan bai samu ba to duk duniya ba inda zai samu. In kuma har akwai to ko menene shi duk daɗin sa ta haƙura za ta yi wa ɗanta, kuma uwa kan go to any length legally ta ga cewa ta yi satisfying rayuwar ƴaƴanta. Kana cika mu da surutu, bari na ɗan karanto mana abin da wannan rahoto yake cewa akan abin da ya faru ga wani yaro a makarantar kwana ce. Kamar yadda na faɗa ba a bayyana makarantar ba, kuma sannan ba a bayyana garin ba, amma tabbas anan ne kasar Najeriya ko kuma a Afirka, duk dai ba a yi wannan bayanin ba. To yadda aka shiru ma ba mu yi shiru, amma bari mu karanta labarin saboda alfanu. Kai kuma uba ka sa ido idan matarka tana da irin waɗannan abubuwan akan, to dole ka dinga sa suna sassautawa, dole ka dinga sa matarka tana dan sassautawa. To labarin yake cewa a boy lost his life because he felt his mother valued that bucket more than his life. Aka ce yaro ne ya asarar rayuwarsa ko kuma ya rasa rayuwarsa saboda a tunaninsa yana ganin cewa mahaifiyarsa ko maman shi ta fi ganin darajar bokitin akan rayuwarsa. Me ya faru? Abin da yaron yake cewa faɗa, my mommy will beat me if I don't get my bucket. Yana cewa mama na za ta dake ni, baba ta duka na za ta yi, wallahi in har ban nemi wannan bokitin ba, ko kuma in har ban je mata da wannan bokitin ba, ko in har ban samu wannan bokitin ba. Wato wannan yana nuna mana cewa yaro ya yi asarar bokiti ko kuma bokitinsa ya faɗi a makaranta, amma tunanin me zai, inda a ce normal duka ne dan irin madaidaici ko matsakaici, ba na tsammanin yaron zai rikice daga faɗa irin wa'annan kalaman haka. To amma tun daga har ya tsorata yana irin wa'annan maganganun, to tabbas ya san cewa dukan ba na wasa bane. Mu ci gaba. Those were the fearful words that pushed this young boy into a tragic decision that ended his life. Wa'annan su ne maganganu da yaron ya dinga faɗa cikin tsoro wanda har ya je ya jefa yaron na cikin wani irin tashin hankali da har yaron ya rasa rayuwarsa. Reports say that while other students were sent out for morning devotion, he and some friends went to a reservoir while his bucket had fallen. Aka ce abin da rahoton ya zo shine, wato lokacin da yaran aka tura su ko suka fita da safe yin addu'ar safe, to shi kuma yaron da abokanansa sai suka tafi wajen ɗiban ruwa, to anan ne bokitinsa sai ya faɗa ciki. Out of fear, he asked his friends to tie a rope around his hands so he could slide into the reservoir and retrieve it. Sadly, the rope snapped under his weight and he drowned before help reached him. To, a cikin tsoro da fargaba cewa bokitinsa ya faɗa, in ya je mai je ce mamansa gashi abin da ke faɗa, my mom will beat me if I don't get that bucket. Wato mama na za ta dake ni in har ban je mata da wannan bokiti, kuma in ban nemi wannan bokitin ba. Saboda haka lokacin da yara suka tafi addu'ar safe a makarantar tasu, shi kuma yaron da abokanansa sai suka tafi reservoir wajen ɗebo ruwa. To anan suna kokarin su ɗebo ruwan, sai bokitinsa sai faɗa ciki. To a cikin tsoro da fargaba da tashin hankali da yaron yake ciki, saboda in ya je me zai ce da mamansa akan in ya je bai je mata da wannan bokitin ba, sai abinka na yara sai suka ce
ya ce wai su ɗaura masa igiya, in suka ɗaura masa igiya a wai ya rike ta a hannunsa da irin a ɗaura igiya a nan waist ɗin nan da kuma a hannu, saboda haka su kuma su rike idan ya shiga ya ɗauko kun ga sai su jawo shi. Wallahi abin tashin hankali igiyar da aka ɗaura a wajen ƙugunsa sai ta ɓalle, saboda haka yaron kawai sai ya nitse ya faɗa ciki. So kafin a ce an zo taimakon gaggawa a bashi taimakon kawa, so heartbreaking, so painful, and sadly so avoidable. Abin ba daɗi. The painful part is that this young boy probably believed that losing a bucket was worse than facing his mother's reaction. He may have thought disappointing her was more dangerous than risking his own life. So abin tashin hankali, abin bakin ciki shine shi yaron ya san cewa zuciyar shi ya yarda cewa da ya asarar wannan bokitin kamar maman shi tafi valuing, tafi ganin martaba da darajar wannan bokitin akan rayuwarsa. Saboda me? Saboda bai san irin hukuncin da za ta ce ko kuma bai san irin abin da zai je dawo idan har ta samu labari ko kuma ya koma mata gida babu wannan bokitin ba. Saboda haka wannan shine tunaninsa. Saboda haka zai dinga ganin kamar yayi disappointing maman shi. To wannan tsoron da yake ji sai yake ganin cewa shi da a ce yau yayi disappointing maman shi wai ya fi zama hadari akan da a ce ya rasa rayuwarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ga abin da nake faɗa, da yaron nan ya san cewa in ma ya je kawai hakuri za ta yi, ba wani abu a dan yi masa faɗa, a dan kenan din shi shikenan, ba zai damu ba zai daga hankalinsa ba. To amma ya san wataƙila sun saba duk sanda suka batar da abu, tashin hankalin da suke fuskanta ya wuce tunani. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Parents, this is a serious reminder for all of us. Ya suka ce rubutun ya ce ko kuma rahoton ya ce iyaye wannan ba karamin magana ce bace, wannan babbar magana ce, kuma sannan wannan tunatarwa ce mai karfi ga dukkaninmu iyaye. Please constantly assure your children that nothing is more valuable than their lives. Not a bucket, not school fees, not a phone, not mistakes, not broken items. Iyaye dan Allah dan Annabi ku tabbatar a kullum kuna gamsar da ƴaƴanku, ku bar su samu nutsuwa da gamsuwa a cikin zuciyarsu cewa ba wani abu a duniya da ya kusa da kwatankwacin rayuwarsu, ba wani abu a duniya da za ku iya haɗa musu da rayuwarsu, ba bokiti ba. Kai ko kuɗin makaranta ku nuna musu cewa su sun fi muhimmanci akan in ba Allah bai hore ka biya musu kuɗin makaranta ba, a'a su sun fi muhimmanci, kai ɗan ka fi muhimmanci akan makarantar su. Ba ko bai karatu kai za ka iya sace musu wa'anda suka samu nasara ba su yi karatu ba, ai ba sai kai karatu kake samun abin duniya ba, ba sai kai karatu kake samun rayuwa ingantacciya ba. Nawa ne ga sunan da yawa ba su karatu ba kuma ga sunan ana jin sunansu a duniya, kuma suna rayuwa kuma rayuwa mai daɗi, kuma masu karatun suna kuma ƙarƙashin sa suna nema. Saboda haka wannan ban Allah yake cewa ba wai bokiti ba, ba kuɗin makaranta ba, ba waya ba, ba wani kuskure ba, ko kuma a wasu abubuwa duk da kake tunanin ko menene, ka tabbatar cewa ka sa wa ɗanka gamsuwa cewa a rayuwata da ni kaina na fi muhimmanci a wajen iyayena akan ko menene abin duniya. Children should grow up knowing no matter what happens, I can always come back and talk to my parents. Su kuma yara da suke tasowa su sani cewa duk wani rigima, duk wani abin da zai faru ko menene, a'a ba yaro ya san a ransa cewa zan iya zuwa gida ne iyayena bayani ne. To ka ba su, ka cire musu wannan tsoron, ka cire musu wannan idan na rasa kaza yaya zan yi, su san cewa ma idan an zo an yi abin ma ba na abin bane. To saboda haka in sun batar, Allah ya mu da yaran ba suke makaranta kowa ya riga ya sani. Nawa ne yaron ka zaka kai masa abu precious abu ma ya da maka ya ci abin nan babu, wani ma ya ci maka abin ya bayar da shi. Nawa ne? Ni yanzu almost yaro na yana makaranta almost time sai mun sai bucket, almost every time sai mun sai bucket. Daman wani ai abu ne wanda daman yana faruwa a gaskiya a makaranta a wajen yaro ya tafi da yake da suna ya sunan wani abu da suke aski ma clipper ma yaro sai ya zo maka cewa ba shi da clipper, ya batar ka sai yaro clipper mai kyau, ya zo ya ce maka an ara. To in senior sa ya ara ya isa je ce da senior sa ba ni clipper ta, in bucket din sa an ara, a'a ya bata wallahi ban gan shi ba, ni ba anan ko menene, ni ba anan nan na ajiye shi, ni ban je da shi ko ina ba, uniform an dauke, takalmi ban gan shi ba. Duka waɗannan abubuwa ne wanda dama duka ana tsammanin cewa baka hada yaro da shi wai dan ya je ya zauna da shi har abada ba, ko kai akan kanka nawa ne zaka dauki abin kai asararsa. Saboda haka shine ake gaya yara cewa to su yara ka dinga nuna musu cewa duk abin da ya faru ku zo ku yi min bayani, ko menene ku ya faru kar ku ji tsoro ku zo ku gaya min. To saboda haka ya kamata a ce an tayar da yaro yana sanin cewa duk abin da ya faru zai iya zuwa ya tunkari iyayensa ya musu bayani. Ba yaro so sai ka sa wa yaro, sai ka cire masa wannan tsora, sai ka sa wa yaro cewa yana da wannan damar da kai tsaye zai je iyayensa bayani ga abin da ya faru. Shine yara zaka ga ana cewa ka matso da yaron kusa da kai, in yarinya ka ta fara girma ko wanne ya ce yana son ta, tana da dama da zo ta gaya maka. In wani ta gani tana so ko kuma wani ya ce yana son ta, tana son sa, za ta iya gaya maka. In wani abu ne ya same ta, wani ya mata ko wani ya bata ko wani ya ce mata kaza, za ta iya zuwa freely ta same ka ta gaya maka. In hira sai da saurayinta za ta zo ta same ka ta gaya maka.
saboda kai kuma ka san yadda ke uwa zaki ba ki shawara. In wani yaro ne yana da wasu irin abokai a masa ta yin wani abu ko wata mana tunda in yara sun dan fara zama sun fara tashi sun fara zama matasa to suna dan fita balle zaka kulle yaro namiji a gida ba. To in hira da suke zuwa suke danyi a wannan majalisar tasu ko kuma sun dan fita da abokan sun dawo abin da suka yaro she'll feel free ya gaya miki ce dama shi yaro uwa ita ce kullun abokan ƴaƴanta ba ka san uba yake zama a gida ba. Very few iyaye ne maza zaka ga suna sakawa yaran suna hira da su amma yanzu zaka ga iyaye maza kuma kuna da wannan matsalar ba kwa sakawa yara ku ja su a ciki. Shi yasa sun fi sakewa da iyayensu mata akan ku. Dole ne ku dinga ba yaran ku irin wannan dama saboda ku sani ƴaƴan nan fa amana aka ba musu. Okay. And to every child or young person reading this, no mistake is worth living your life over. No punishment lasts forever. To duk wanda ya ji wannan karatun ko kuma report din da aka turo akan abin da ya faru wannan yaro, ubangiji Allah inganta rayuwarsa, Allah ya kyauta makwancinsa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa yaro ne mune masa addu'a ubangiji Allah ya karbe shi cikin Islama. Allah na tuwa ne ko ma ta wani addini yake ubangiji Allah ya karbe shi a cikin Islama, ubangiji Allah ya sa Allah ubangiji ya gafarta masa ya karbe shi, Allah ya sa can tafi nan bawanka ne ya ubangiji ka karbi wannan yaro cikin kyakkyawa karba. To saboda haka yake cewa mai rubutun yake cewa da Allah da Annabi yana so su kuma yara su sani cewa wato kuskure bai kai hadda zaka yi tunanin cewa zaka iya rasa rayuwarka ba. Karka kuskure ka je kai wani abun yara da ku ake ko matasa da ku, kada kuskure ka ce wai zaka je kai wani abun da zai lalata rayuwarka ko zai takura rayuwarka ko zai jawo abin da zaka rasa rayuwarka wai dan kawai wani kuskure da kake tunanin yayi. In hukunci ne to hukunci na fa ba wai yana nan bane dindindin, babu wani hukunci dindindin. No punishment lasts forever. Hukunci ne idan an riga an maka shi duka ne zagi ne fada ne menene to da an riga an maka shi ba shi wani lokaci ba shi wani wannan ya riga ya wuce a bashi. Objects can be replaced. Duk abin da aka rasa za a iya samun sa. Duk abin da ka sa a rasa, money can be recovered. Kuɗi ma za a iya dawowa, za a iya samun sa, za a iya nemo wani. But your life cannot be replaced. Amma rayuwarka ba ta da madadi. Kwaya ɗaya ce in ta tafi shikenan ta tafi. To saboda haka always choose your life first. Always speak up. Always ask for help. Saboda kullum ana so ka fara ganin cewa ka fara tunanin cewa rayuwarka ta fi almuhim dan komai, ka fara saka ta a gaba. Sannan duk abin da ya faru buɗe baki ka yi magana. Always ask for help, sannan kuma ka nemi taimako. Yanzu wannan yaron ba dan da kuruciya da yaranta ba. Da in je gaya malami yana kuka cewa na yadda bokiti na in na koma gida mama na za ta yi min kaza ma, idan malamai suka fuskanta akwai tsoro sosai a tattare tare da yaron a bisa yadda mahaifiyarsa za ta yi reaction to abin da ya faru, wallahi za a saya masa bokitin. Ko a siya masa bokitin ko a san yadda za a kirawo uwar a neme ta a yi mata magana a ce gashi sannan kuma kullum da abin da ya same ku yara ku zauna ku nemi taimako ku ja baki ku yi shiru ku nemi taimako. Yace a young life full of dreams is gone. Yace Allah sarki rayuwar matashi ko karamin yaro cike da buri yace an ta salwanta kai wannan labarin is so touching wallahi tallahi, is so emotional wallahi. Allah karfa mana asiri dan Allah dan Annabi iyaye mata a dinga sassauta ba a ce ka ai tarbiya ba, ita ce almuhim saboda ilimi ba tarbiya wallahi bai inganta ba. Rayuwar da babu tarbiya ba ta inganta. Dole ne ka sa ido musamman a irin wannan rayuwar da ake ciki dole ne a sa ido amma a dinga yi ana cizawa ana hurawa. Ka fara cusa yaron cewa mama na tana so na so ba na wasa ba, baba na yana so na so ba na wasa ba. Ka tabbatar cewa idan maman ta hau to kai ba ka samu sauki a wajen baban. In ka tabbatar baban ka ya hau ku nuna masa haka to lalle zan samu sauki a wajen mamana. Kai kuma uba ka sa ido a yadda mahaifiyar a yadda matarka ko uwar ƴaƴanka take tafi da al'amarin ƴaƴanka. Dole ne kai ma ka dinga sa ido da hannu a cikin irin wannan al'amarin. To ubangiji Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu, ubangiji Allah ya ji wannan yaro, Allah ya karbe shi, Allah ka tarbiyyata mana da ƴaƴanmu, Allah ka inganta mana rayuwarsu, kuma ubangiji Allah ka ba mu ikon nuna musu sauke haƙƙin da Allah ya ɗora mana akan su, yadda suke da haƙƙi akan mu ma muna da haƙƙi akan, sai da muke da haƙƙi akan su ma suna da haƙƙi akan mu. Amma wallahi wannan labarin gaskiya ta bani ba kaɗan ba. Allah ya rufa asiri. Assalamu alaikum.